Yeah, let go. Time to go. Now we back again with the new title. Let's go. This is Yusuf Hassan. Confirm. San maso wani yana da haushi da shi ne da baya tubuwa. ‘Yan uwa sai mu da suna mu a zuciya don mu samu sauki. Yeah, yeah, la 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 la. Soyayya ruwan zuma nishadin bil'adama, in ka riga ka tsunduma to tabbas kana sama. Daɗi wuya ka runguma a so kai ta hidima, ka zama haƙuri a soyayya don ka samu sauki. Yeah, yeah, la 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 la. Soyayya da daɗi, wasu sun ce tana sa nishaɗi, wasu suna ta kuka soyayya wai babu daɗi. Da ce ne na ƙauna in kayo a ga kana zubi, idan babu dace gare ka dole ne kai ta kaudi. Zuciya jira take da karban bako bakuwa, mafi na soyayyar rashin ƙarya makauniyar uwa. Ku hankali da sa zahiri wai ya saka ku cikin garare, ba sani ku haɗu kun yi aure duk sanadin so kuka rike. Yeah, yeah, la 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 la. San maso wani yana da haushi da shi ne da baya tubuwa. ‘Yan uwa sai mu da suna mu a zuciya don mu samu sauki. Wasu a soyayya ga su kwanci suna kuka da idaniya, sun ba da gaskiya da amana a soyayya sun yi juriya. Da ce ne da basira a soyayya ga shi yau suna shan wuya. Allahu sarkin rayuwa wanda ka so yake dariya. Soyayya tsari na rayuwa, ‘yan uwa mu rike gaskiya. Zuciya da so ta kuri, so ya zamtamkar jinin jiki. Yeah, yeah, la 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 la. San maso wani yana da haushi da shi ne da baya tubuwa. ‘Yan uwa sai mu da suna mu a zuciya don mu samu sauki. Yeah, yeah, la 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 la.